Juma da yarinya dan gwata ai babana ne, ɗanta ta kuma yayana ne, Atiku anko ɗina ne, Alhaji Indimi kakana ne. Kun ganga nan ku? Ta da mana biya mutu. Kuma komai ba. Yanzu kuka so mutu. Bashin ne da kuka sani. Da kasuwan baccin nan, da rabu su ɗin nan, da mai da dokensu. Idan kana da shirt ko jeans ko suit ta ma yawa, ka rasa yadda za ka yi ko da duki a kawo ko ma daga ina ne, ka rasa ya za ka yi ka sa domin ka je aiki ko kuma ka sa ka fita domin kai ma a san ka fito. To ina ma ka tada hankalinka zo ka same ni a kasuwar bacci ko ka jira ni duk inda kake ko ka turo min da su, ina mai tabbatar ma da cewa za a ma daidai da yadda kake so. Ka sa kai ma ka shiga cikin ɗan uwanka cikin abokananka ka fasa kowa kai hatta bib ɗinka in na taɓa ma kaya sai ta kasa gane waye ka zai cika muku da surutu saboda hausawa yana cewa ne gani ma ku saboda in ina tambaya za ku ga abin kamar ba haka ba, amma me zai hana ku ci gaba da bida. A gidan baki muna tuka Range Rover suna hawa jaki, baby I know this is the first time na fara ganin ki, maza zo ki karbi arziki because Sangwata ai babana ne, ɗanta ta kuma yayana ne. Kowa da irin basira da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. To in ba kana tunanin ba a rage ba, to zan so ka jarraba ni. Mun ka irin baiwar da Allah ya ba shi tsana. Ina nan a cikin kasuwar bacci. Shin ko kuma ka rubuta ka buga amma ya za ka yi biyu to don ma kake ka sa abu insha Allah da dole ya fice san ka dan ma irin kayan da ya kamata ka sa a cikin inda kowa ne ya kalla ya ci gaskiya na so ko ba ka sannan ma bidiyo kuke so ka yi haƙila yau bacin na hada ka a'a to me kake tunani ina za ka je ka yi bidiyo yanzu ba an ci gaba to ina akwai wani studio a nan kasa da ke shi mafi ana tunan shi da jasa shi kai shi ka zo suna da kayan aiki fiye da yadda kake tsammani za ka yi bidiyo kamar kana cikin Amerika so da ina ba ku wannan satan an sani ya kamata ka zama da ɗaya ko ki zama da ɗaya kar ka yi da wani ya riga ka dogaro zai ku duka sarri mu kuma Allah yadda za mu ma abin da ya kamata saboda ku yi abin da ya I'm gonna tolerate you 100%. That's what I rate you. Hot shoot. You're a medicine to my flu. Ni da ke akwai rashin ji what you say, boo. Sangwata ai babana ne.